وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ga kowace sallah muna yi to me a hujja ɗan ɗari kace ba mu zikiri ko tasbihi da tahmidi da takabiri ba zikiri bane zikiri ne eh muna istighfari eh izala suna istighfari ko ɗan ɗari ka da yake yi eh izala suna istighfari mu ma hisu istighfari mai yawa shi ma nau'i ne na zikiri eh izala suna salati ga annabi ko ba su yi sun muna wa annabi salati sallallahu alaihi wasallam kun ji hadisin da nan karanta na inda ba da mantuwa ba ban yi wa annabi salati ba to salatin annabi zikiri ne ko ba zikiri ba ne ashe kenan ƙarya ce mai girma ƙarya ta baki kirin kace eh izala ba su ambaton Allah ƙarya ce wanda dai ya ce hakan ku ce ƙarya makaryacin banza tsohon makaryaci ɗan izala ba su kohi ko ambaton Allah ba iyaka mu bid'o'i abba musawa irin yadda ɗan ɗariƙa ke sawa ɗan an ka zo zikiri sai a shimfiɗa ƙyalle ƙyallen na menene sai a ce wai da manzon Allah da wani ke zuwa su zauna ja ƙyallen ka ja kana jin nauyin wani ashe babu kowa bisa gare shi sannan ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ra'ayi yana Madina to na Madina kaddara Madina akwai ƴan tijiya sun shimfiɗa nan sa kutumin shahida bikallin wa zai zuwa ya zauna bisa gare shi zaka ce to a lokutan sallah tsakanin Madina da Sokoto ba guda bane to shikenan to a kaddara nan mun shimfiɗa mutanen tudun wada sun shimfiɗa na unguwar Rogo sun shimfiɗa na gidan Egwe sun shimfiɗa ina zai na ya zauna bisa ga wanne ko dora rabuwa zai yi ya zauna nan ya zauna nan ya zauna nan ya zauna nan haka wannan duk ƙarya ce wacce ambaton Allah sai an shimfiɗa kyalle in ka tambaye su mista suka ce sai su ce to ai ga Ka'aba can ita ma an sha mata kyalle wannan ya zama dalili kaga bai zan dalili ba haka dai don haka muna ambaton Allah ku yawaita ambaton Allah ya ku yan izala ba mu shimfiɗa kyalle ba mu tumaye tumaye kuma in za mu zikiri ba mu shan kwaya wasu in za a maulidi kwaya suke sha a dama hura a sa kwaya shi yasa kake ganin zakiru ga ganin zakiru ka yayi kusa hauka cewa ga zakiru na ya muce in kace zakiru yana hauka ya sa ta tasbuha sai ka ga mutum ya sa tasbuha wajen goma ga waya maimako ya rika guda in ma zikirin ne zai yi da ita yi to ya sa ga waya to ka sa ga waya mai abambancin ka da matarka ta zama sarƙa wasu su yi munduwa da ita ga hannu su lalaye ga hannu ka zama munduwa kun yi koyi da mata Allah ya shiryar da mu to ya raba mu da bid'a to kun gani don haka wannan hadisi gaba ta ta farko maudu'i amma gaba ta biyu sahihul lagairi Allah ya ƙara mu annabi tsira da aminci wa fi dhalika falyatanafasil